Allahu akbar. Yanzu ba haka wata nan ƴatar za ta zo tana. Baba, ga Zainab ta yi sanya a kan mota. Sun ce, wani mota ciki? Ferrari ko Bugatti ko Lamborghini? Hekkeni. Kam, walai. Kai wace hauka ce? Dan sholi baka da keke, baka da mata, ba niya wai ka zo kohon gidana kana kiran min cikin ɗanka wata ta shanya ga mota, ba ga mota ba ga helicopter. Manzet mai nawa? Ba kohon gidan ga. Allah ya sa. Ha? Kawai saboda hauka ka zo kohon gidan mutane ka sha mana kai da surutu. Ha? Sweet. Ni? Ni ma wata zan yi kuɗi wallahi. Kai ƙaru na kuɗi. Ka ji haukan banza da hi ba mota ba helicopter.